dashen so. Na gaya miki da ki fita daga rayuwata. Ki gaggauta cire kanki daga cikin hadari. Dan ni hadari ne wallahi. Ta zan cire kaina daga rayuwarka? Bayan ka san ni na'ura ce da zan dawo da rayuwarka kamar na kowa. Dan Allah ka daina bana so. Ke da ka tara. Kalli idanuna. Ni bana soyayya. Ni kiyayya kawai na sani. Hasili ma zuciyata cike take da fansa. Ka kasance tare da ni. Ni na alƙawarin buɗe wani shafi domin dawo da rayuwarka sabuwa. Zan haska rayuwarka sannan in ƙayata ta da abubuwan sha'awa. Matsalar soki nan zai shige baya buƙatar izini. Mafari na so kuma shine kallo na fuska ayi martani. Ni ma gashi na zirma. Bana buƙatar sauyin rayuwa. Ki bar ni haka kawai. Yanda kika ganni. Dukkanin bugun zuciya kai nake gani, dukkanin komai na rayuwa kai na bai wani. Dashen so.